ki shiga cikin hankalinki, in ba haka ba zan mamake ki yanzu nan. Madam, ki duk abin da zaki ba zan shiga hankalina ba. Kin gane? It's all right. Za ki ga abin da zan yi. Sai na haɗa ku da police. Idan kin tashi, ki kai mu kotun duniya ba police station ba. Kin ji ba? It's all right. It's okay. Wai murya nake ji kamar mata Olawo. Wargijiyar abin nan Alauya, ita ce ta zo? Baba ba ita bace, Gloria ce. Kaga, tunda kai dai ba wani abu za ka iya tallafa min da shi a wahalar auren yarinyar nan ba. Ka kyale ni. Kuma ka kyale Malam Ayuban nan tunda ya ce zai taimaka kuma zai rufa mana asiri. In dai wannan surutun da kike ta yi, kina ganin shine mafita to ki ta yi. An makota su gane bakin halinki ba za a yi ba. Haba inna dan Allah, tun da su nake ba ku hakuri ko hakura kuma. Tanga, da Allah rufe min baki. Karin kuma jin magana ki a cikin wannan zance. To bari ka jin gaya maka. Ko kana so, ko ba ka so, Hannatu sai ta auri Malam Ayuba. Sai dai maki gani ya kau da idonsa. To tunda abin naki ya zama rashin mutunci, ya zama rashin kunya, to bari kafin ki kulla wancan auren ni zan warware naki, ki ban min gidana na sake ki. La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Idan na ƙara baka aiki anan, ai sai hukuma ta kama. Ambasada na masu talauci suna zaro ɗan nasi don ƙara mai allurar mutuwa ko kuma a murɗauyen shege ya mutu. wannan shawarar ta yi wallahi. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo.